Daga tafiya gaba ɗaya ni an ban banzan wani kwatance ban ma gane hanyar ba. Ha ba haka ake rayuwa, ka zo ka ba mutum wani banzan kwatance na kasa ganewa. Ha duniyan nan kamar guda sa ta wallahi ka fincina har ta kare wallahi ta kare kai yake faɗa ma a rayuwar nan ta maliki mutum ko ba ƴan maleji ce ka ga lockdown din nan da aka yi ba abinci ni yanzu ban san ma inda zan je ba wallahi digan nan so nake ne wanki amma ban da ga zafi ga wannan rabin da aka shiga wallahi kai dai bari kawai Allah dai fitar Allah ya bishe mu da COVID-19 yaushe za ka tafi. Dala dan tsaya bari mu yi wannan magana. Layin amma rashin yarda cewa akwai ciwon shine bala'in mu gaggauta da taking stands mu dakata da shake. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ma'alimi kaje musulmai ai ana so a sa sallah gaggauta da taking stands mu dakata da shaking hands wherever you go wherever you do sanitize and wash your hands. Wanne yake tambaya? Okay, tambaya kake? Okay. Gidan Alhaji Sammani yake tambaya. Gidan wa? Alhaji Sammani. To Alhaji Sammani na rimin kebe ko na zango ko na brigade ko kuma na gama. To ni ba sani ba. Yanzu dai daga Lagos nake. Lagos? Me? Lagos. A wannan marar malam na corona yawa na corona nan wai corona daga Lagos ka taho nan